Da fara dai muna yi wa mai sauraro barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine karinku na farko zuwa wannan tasha, ina roƙo da ku danna subscribe kana ku taba gararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Jaruman cikin shirin labari na Lukman da Excellency wanda aka fi sani da Lukman wato Yusuf Sasin, Excellency shi kuma Abdullahi Amdaz sun ce da jama'a don Allah su ƙara haƙuri kada a gaza da haƙurin da ake musu. Shirin na labari na zango na 3 ya kusa kammala, a koda yaushe nan daga yanzu za a iya sakin shirin a yanar gizo, musamman ma suna tsammanin za su sake shi a manhajar YouTube. Shi ma babban darakta kuma producer shirin wato Aminu Saira ya ƙara godewa masoya irin yadda suka damu da shirin nasa, kuma ya ce yana jin daɗin hakan ƙwarai sosai. Ya ce don Allah a ƙara haƙuri, har yanzu abin da ya rage a cikin shirin editing ne kawai, amma an kammala ɗaukar shirin, yanzu kawai gyara shi za a yi, in an gama sannan za a sakarwa masoya. Ya ce da Allah a mai afuwa, abin ne da yawa ba wai kaɗan bane ba, wanda bai san harkar bane ba kawai yake ganin kamar ba wani abu bane ba. Ita ma Sumayya wato Nafisa Abdullahi ta ƙara jan hankali ga mabiyanta, inda ta ƙara gode musu, ta ce kwarai tana godiya yadda ta ga dandazon masoya suna tururuwa a shafinta na sada zumunta wato Instagram da ma Facebook gaba ɗaya, yadda ake cece kuce a kan lamarin shirin labari na. Ta ce dai a dai ƙara haƙuri kaɗan, shirin labarin an kusa kammala shi, za a sako wa masoya, amma ba fa za a ci gaba da haska shi a tashar Arewa 24 ba, sai dai masoya su yi haƙuri da wannan batu, don za a ci gaba da haska shi ne a manhajar YouTube. To mai sauraro kada dai ku sha'afa, wannan labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga wannan tasha tamu ta Hausa 24 TV. Idan wannan shine karinku na farko zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin kasancewa da sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.